A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'ar duniya barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake kasancewa da mu a wannan gida namu mai tarin albarka. Idan yau ne farkon zuwan ku wannan gida, da subscribe, like, share ta da mun ɗora sabon karatu, za ka gani ka ɗauka ka gani ka amfana har ka amfana da wasu. Wannan kuma wata babbar fa'ida ce a game da ɗaurin baki. Wata magana ta taso gagaruma ko akan kuɗi ko akan wata matsala dai ana so maganan nan a rufe ta, kar a ƙara jin maganan nan ko kaɗan. To wannan wani hatsabibin ɗaurin baki ne mujarrabun, ba wai gwadawa za ku yi ba, kawai yi za ku yi. Ana samun wannan sabulu Ghana Soap, za a samu guda biyu ne. Za a samu turare wanda yake ɗan Duwala kwalba ɗaya, kamfani guda ɗaya, Binta Sudan guda biyu, Muski Ja guda biyu. To in aka same shi, wa'anda ake so a ɗaura bakin sai a rubuta Yasin ƙafa 3 wake-wake. Duk aya sai a sa sunayen wa'anda ba a so su yi maganar. Sai a baɗa barkono a kai, sai a wanke da ruwan ma'uwardi. Sai a wanke, sai a zo a kirɓa wannan sabulu, sai a juye wannan ruwan ma'uwardi da aka wanke wancan rubutun da shi, sai a juye wa'annan turarika. Idan aka yi masa haka, sai a cakuɗa shi, haka zai zama ya kwaɓu kenan. Idan ya kwaɓu, sai a samu jan zakara da baƙi, sai a yanka su a kai, jinin ya zuba a kai, a ce ai Allah, magana kaza wane kar ya ƙara ɗaga ta, ko ko wane da wane, ko ko wance kar ta ƙara ɗaga ta har abada, maganan nan ta wuce, kamar inda wannan halitta ta ta wannan zakara ta rabu da wannan rushi nata. Yanda jinin nan ya zube ya fita daga jikin wannan halitta taka, wannan magana ta fice, ta zama ba ita ba tarihinta. Sai a kuma cakuɗe shi da wannan jinin zakarun. Sai a samu takarda a rubuta Yasin ƙafa 1, duk aya sunansu ko ko sunansa wanda ba a so ita da wannan magana. Shikenan sai a je a samu shuri babba, sai a samu wanda yake da ƙofa amma daga ɓangaren kudu. In aka samu wanda yake da ƙofa daga ɓangaren kudu, sai a ɗauki wannan laya sai a cusa a ciki, a ce magana wane kar ya ƙara ita da ita har abada, ko wane da wane, ko wance kar ta ƙara ta da ita har abada. Sai a ɗebo wannan sabulun da aka yi mar wancan aiki, sai a cusa a cikin ƙofar, a dinka danna shi a cikin ramin, a dinka danna shi a ramin. Wane ba kai ba maganan nan har abada, maganan nan ta wuce, ko ko wane da wane da wane, maganan nan akan kaza ta wuce har abada, ba ku ba ita har abada. In aka yi wannan, shikenan sai a dawo gida. Aka dawo gida, za a ɗauki wancan yanka da aka yi a gyatta a yi sadaka da shi. Magana ta wuce, wannan maganar babu ita insha Allah.